Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu masu kallo na da babban darakta Aminu S. Bono. Sunana Abba Comedy Ɗorayi. Kamar yadda ka faɗi cewa duk wanda ya kalli fim ɗinka mai suna Ruhin Mijina bai zubar da hawaye ba za ka biya shi kuɗin kallon da yi. To gama haka ne ma na kalli wannan shiri na Ruhin Mijina amma ban zubar da hawaye na ba. Ƙarshe ma ni dariya ya saka ni. Kar ka manta ni ne Abba Comedy Ɗorayi. Gashi nan dai ina kallon fim ɗinka mai suna Ruhin Mijina. To gashi nan dai yanzu ina kallon sa, zan kai shi har zuwa inda ka faɗi magana cewar duk wanda ya kalli wannan shiri bai yi kuka ba ko bai zubar da hawaye ba za ka biya shi kuɗin kallon sa. To ga mu nan dai za mu je kiran har zuwa wannan guri kamar yadda ka faɗa. Ina ruwan gawa. To ga magana da kai nan idan ka manta lokacin da aka fara wannan fim na Ruhin Mijina, wato ban taɓa tsammanin cewa akwai wani abu wanda yake fitowa daga cikin ƙirƙon zuciyar mutum wanda idan yana yin aktin na fim zai ji shi kamar gaske ba, sai lokacin da aka fara shirin Ruhin Mijina. Ruhin Mijina shiri ne wanda aka ce zan iya da na ɗan zubar da hawaye ba don kuma amma ba zan iya ba, amma idan kirkirar su hawayen ke zuwa sai ka kalli shirin Ruhin Mijina. gashi kuma na kalla amma hawaye na bai zuba ba, karkari ma dariya fim ɗin ya saka ni. Hawayenka bai zuba ba, na yadda zan biya ka kallon da kai. Kar ka manta. To kamar yadda ka faɗa ka tanadi kuɗin da za ka biya ni na kallon wannan shiri da na yi na Ruhin Mijina da ɓata lokacin da na yi. Ba don komai ba sai da ni ne Abba Comedy Ɗorayi. Na gode. Na Baba Comedians gidan nishaɗi. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu sai ku danna ƙararrawar